zaton lamarin haka ne ba, gashi so har ya shiga zuci. Yaushe ne wai so ya shige junan mu ban yi zaton haka ba. Ban zaton lamarin haka ne ba, ko a hasashe ban taɓa yi ba, da tunani ko a mafarki ni nazari ma ban taɓa yi ba. Gashi so har ya shiga zuciya ni ban san ya zan yi da shi ba. Wai ina kike ne mai sona, rayuwa in ba da ke ba ki sani san ba zan iya ba. Zantukan sotin daga zuciya suke fitowa ba don kai ba, daga kin yi batu ina ji sai in ga tamkar ba ne ba. Shi idan so zai shiga zuciya kusan lama ma ba zai yi ba. Cire zuciya a gona, daga ni sai ke gwanata, wata san ba za na kula ba. Zuciya ke take wuta ke da kin biya ba zan ki faɗa ba. Sahiba kuma habibiyata da kin kira ba zan ki na zo ba. Tun da kin mana so na tsakani da rabbana ba zan ki faɗa ba. Kika so na sake a raina, kika kwantar da hankalina, nutsuwa kika sa a jikina. Jaruma ke zane bawa a dukkanin lafazin da na ɗauko. Tun da ke burin kya kullum da ni da ke majama mai karko. Dole ne in barki a raina tun da ke zuciya ta ɗauko. Wata san ba za na kula ba tun da dai har ga kya gona. So guda ɗaya ne a cikin rai, so zuciya aka baiwa amana. Wanda ya yi maka so don Allah kai ma ka mai ka cire shi a rana. Zuciya za ka daɗaɗa masa rayuwa ka cire shi a ƙuna. Ya tuna ka ya ce mai suna, kai da shi ku jima ku yi karko, abada ba za ku rabe ba. Zaton lamarin haka ne ba, gashi so har ya shiga zuci. Yaushe ne wai so ya shige junan mu ban yi zaton haka ba.